أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي أستكبرت أم كنت من العالين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والدلالة مرجعها إلى النار أعاذنا الله وأجارنا من النار سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بايان هكا يان أوا مسا البركة نايمانا غيسور الدين المسلمشي Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke gabatar da karatu na matan aure a cikin wannan katafarin masallacin Juma'a na Ahlus Sunna wal Jama'a na wannan gari na Makera Maishego Local Government Niger State Nigeria. Yau na tsammanin 21 ga watan Ramadan. Hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1443 ya zama 22 kenan ga watan hudu wato miladiya ta Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam shekara 2022 miladiya Allah ya sake zaunar da mu domin ci gaba
da darussa da muke gabatarwa a wannan gari kuma a cikin wannan masallaci darasin matan aure a cikin wannan wata mai alfarma. Idan ba manta ba jiya na bada offer cewa akwai makarantun ne guda uku, makarantar Nurul Huda na'am ga an bani wata takarda ko ita ce to akwai makarantar Nurul Huda da kuma makarantar Riyadul Qur'an ko na'am Nurul Qur'an barakallah. An kawo min takarda cewa su na farko suna so in yi magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zauna da iyalansa. To ina jin wannan tattaunawa ta shiga cikin karatun da muka yi na shekaran jiyan can. Na biyu suna so a yi magana akan haƙoƙin ƴaƴa ga iyayensu. Ina jin lokacin da muka yi magana shi ma akan tarbiyya mun ɗauko tun daga kafin aure da lokacin saduwa da bayan saduwan da samun ciki da sauransu don mun yi wannan. A ƙarshe su makarantar Nurul Qur'an a ƙarshe suka ce an yi magana akan wasu mata da aka ce Annabi ya je Isra'i ya ga sun hiyawa ya gansu a wuta wai suna so a yi magana akan waɗannan matan. To sai ni ga in dai haka ne to akwai mata da aka lissafa ƴan wuta ne da nassin hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bari a ɗauko matan guda goma ko da guda goma sai mu karanta. Sai ku ji mata guda goma da manzon Allah ya ce dukansu ƴan wuta ne. Ina jin in muka karanta wannan kila zai wadatar da ainihin wato waɗancan darussa da muka gabatar. Ina jin zai haɗe gaba ɗaya. Babban fata da nake mana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya mana jagora ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da ya yi Isra'i bayan yayi Isra'i yayi mai araji da ya je an gwada mashi wuta ya ce ya leƙa cikin wuta ya ga mafi yawancin waɗanda ke cikin wuta mata ne, ya ga mafi yawancin waɗanda ke cikin wuta mata ne, ya kuma leƙa aljanna ya ga mafi yawancin waɗanda ke aljanna maza ne, har ya tambayi mala'ika Jibril ina mata yaya ba su shiga aljanna ba, ya ce duniya ta ɗauke musu hankali da ƙyale-ƙyalen duniya. To wannan ita ce illa mahaukaciyar take guguwar da take ɗaukan mata kenan a yau. Mintoci kaɗan za a iya saye hankalinki da tunaninki. Don haka Annabi ya ambaci mata wajen guda goma waɗanda waɗannan mata duka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ya ce duka ƴan wuta ne, ko dai ƴan wuta ne ko Allah ya ɗebe musu albarka. To babban abin da ya kamata ki saurari waɗannan matan guda goma, in kina ciki akwai halinki da ɗabi'arki to ki sauri ki hita wal fauru ko aha ki gaggauta hita cikin waɗannan layin, waɗanda ke kan wannan layin su ma ki taya su da addu'a Allah ya rabo su da wannan layi. Mace ta ɗaya almar'atu allati taghdibu zawjaha, mata ta farko ita ce matar da take husatar da mijinta a bisa abin da Allah ya halitta masa. Ya zo a cikin hadisin Abu Huraira ruwayi al-Imam al-Bukhari Allah ya gafarta mishi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idza da ar-rajulu imra'atahu ila firashihi fa abat, idan mutun ya kwanta a shimfidarsa matarsa tana gefe kuma ya kira ta ta zo wajen da yake kwance su kwanta tare dan ya biya buƙatarsa da ita ta kiyarda ko ta ki saboda buƙatar rayuwarta kuma tana lafiya lau bata da matsalan komai kai ko bata da lafiya menene ka hana ta zo wajen shi, sai ya zama mijin fa bata gadbana alaiha ya kwana yana hushi da abinda matan ta yi mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la'anatal mala'ikatu hatta tasbih, mala'ikun Allah gaba ɗai za su hada baki suna cewa wance diyar gidan wane Allah ya ɗebe miki albarka. Wai kun ji hadisin nan kuwa? Kun ji hadisin nan kuwa? Ina ganin ba kwa ji sosai yau. Oh. Wannan ita ce mace ta farko. Kun san kuna da keta da yawa. Kuna da plan da kuke shiryawa. Wata don ɗaya ta bata mijinta rai. In ta zo ta kwanta sai ta jawo ɗan ƙaramin ɗanta sai ta aje kusa da ita. Da mijinta ya taɓe ta sai ta dunkuli yaron sai ya yi sai ta ce yaro ka kuka sai ta yi kwancinta. Keta ce.
kuma Allah ya sani wannan dabi'a ce mata sun san suna yin wannan wata saboda keta in ta kwanta dan take dora bisa cikin ta take dora shi yaron har ya saba da ta motsa sai ya tashi yaya kwanciyan aure za ta yi yu yaro yana ihu yaya zuwa wajen miji zai yi yu an ta da yaro kun ga wannan wata keta ce dubaru ne irin naku Allah ya kiyaye na biyu a cikin kwanciyar saboda dubara da plan da kuke dauka wa kanku mace tana ɗakin mijinta yana kan gado sai ta dawo ƙasa ta kwanta in yana buƙatar ta to sai ya je ya tado ta in ya tado ta sai ta gama wulakanta shi ran shi ya gama ɓaci kafin ta zo ta same shi in ma ta zo din to duka wannan ya shiga cikin jerin matar da mijinta ya kira ta ya kwanta gefe ɗaya tana gefe ɗaya inda yake kwanciya ta zo ta same shi dan ta biya mai bukata ta ki zuwa manzon Allah ya ce za ta kwana mala'ikun Allah suna ɗebe mata albarka ba mala'ikun Allah ba ko taron masallacin nan wata cikin ku ta tahi tsaye mun ka kalle ta gaba ɗaya mun ka ce lado Allah ya ɗe wallahi sai ta fada zaune taron nan naku gaba ɗaya ina jin kun hiku dubu ko to idan muka tashi muka hada baki gaba ɗaya muka tsine ba wata albarka wallahi sai wani abu ya biyo ba to bale mala'ikun Allah yawan su ya baci akwai wani daki a sararin samaniya ana kiran shi baitul ma'mur manzon Allah annabi Muhammad yace kowace safiya ta Allah mala'ika 70,000 ke shiga dakin su yi sallah in sun gama ba su koma sallah ciki har abada yau din ga mala'ika 70,000 sun shiga ciki sun yi sallah su sun gama tasu gobe waɗansu za su shiga jibi wasu za su shiga gata citta masoro kimba har tashin alkiyama kilisa fa mala'ika 70,000 jiya yau mala'ika 70,000 gobe mala'ika 70,000 mala'ika nawa kenan annabin Allah yana zaune yace adatis sama wa huqqat alaiha anta id sama ta yi nishi kuma dole sama ta yi nishi inji annabi Muhammad yace saboda babu wurin da zaka aje tafin hannunka a sararin samaniya bace akwai mala'ika da yawa Allah sujjada wurin jama'a mala'iku suna da yawa ko ba su da to amma duk taron su gaba ɗaya a ce an waye gari cikin dare guda sun hada baki suna cewa Allah ya ɗebe miki albarka kike san ke samu matsala wallahi ke samu matsala wannan ita ce mace ta farko matar da mijinta ya nemi ya kwanta da ita tana lafiya lau kuma ta haramta mai kanta da gangan saboda wani dalili ko bukata irin nata mace ta biyu nisa'un kasiyatun ariyat wanda mun karanta wannan hadisi a wannan bagiran matan da ke muguwar shiga a sa dogon wando a sa ƴan matsatsar riga a fito ana gwada baya ana gwada kirji don a ɗauki hankalin maza manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama hadisin Abu Huraira wanda al-Imamu Muslim ya rawaito annabi ya ce sinfani min ahlin nar dangin jama'a biyu ƴan wuta ne lam arahuma ban gansu da ido na ba amma ku bari in ba ku labarin su qaumun ma'hum siyatun mutane ne dauke da bulala ka aznabil baqar kaman bindin shanu yadribuna bihan nas suna dukan mutane da wannan abun wannan maganar malamai sun yi ta maganganu menene manzon Allah yake nufi an yi ta kawo tawili wasu suka ce masu rika carbi ne yan bid'a wasu suka ce a'a masu tsayawa bayan sarakuna ne da ainihin abin fifita da wani abu mai kama da bindin shanu da gashi a kansa suna bugun mutane da shi wani lokaci wasu suka ce a'a bulala wa fadawan sarki ce kowa da ya kawo nashi to yanzu dai ba shi muke magana ba sai manzon Allah ya ce wani sa'un kasiyatun ariyat da matan da sun sa kaya amma tsirara suke an sa kayan an sa sutura amma tsirara suke wani sa'un kasiyatun ariyat manzon Allah ya ce mumilat karkatattu ne ma'ilatun wato sun karkace matsarin Allah ru'usuhunna ka'asnamatil baqt kansu sun yi a cuci maza kaman ainihin wato abin nan kaman tozon raƙumi kansu
manzo Allah yace gabanta zora ko mai ru'usu hunna ka asna matal bukt annabin Allah yace la yadkhuluna aljanna wadannan mata ba za su shiga aljanna Allah ba wala yajidina rihaha ba za su ji ko kanshin aljanna ba sai yace wa inna rihaha la tujadu min masirati kaza wa kaza kanshin aljanna ana samun sa kafin ka zo aljanna da tayar zango mai nisa matan da ke muguwar shiga ta tsaraici manzon Allah yace ko wurin kanshin ba za su kawo ba balle su shiga aljanna Allah wadannan ina za a kai su ba wuta Allah zai kai su ba to kun ga wannan shine nau'in mata na biyu masu muguwar shiga sa kaya matsatsu a fito ana gwada tsaraici ana gwada ado na tsoka ita tana da kiba tana da baya tana da kirji dan haka kowa ma yazo ya gani kayan talla ne kowa yazo ya duba idan aka duba sai a ce miki wa wadansu sun gane tunda dai maza suna sha'awan baya to yarinya tun tana jaririya za a yi kokarin fitan mata da baya tun tana jaririya akwai kabilu da suke wannan wurin wankan jego to kuma wannan ai wani sabon abu ne amma dai bari in faɗa muku tun wurin wankan jego ana fitan ma yaro da baya yadda kaga ana haihuwan yaro kansa yayi molo wurin wanka a dan dahwa nan a dan maki nan a dan danni nan a dan tarbo nan kafin a gama wankan jego na sati biyu ko sati daya kai ya koma daidai ana samu haka ko ba a samu to haka in aka haifi yarinya ana yi ana matsan duwawunta ana tara soje guda kafin a gama wankan jego bayan ya fita in ta girma bayan zai fita kawai ba wani dogon wahala akwai kabilu da yawa da suke wannan tun jariya na jaririya ake fitan mata da baya tunda sun ga sun fahimci bayan ne ke dauko hankalin maza to bari a fitan mata da shi tun da wuri to wannan dabi'ar ta gwada tsaraici mace ta fito tsirara tana gwadawa maza tsaraici manzon Allah ya ce masu irin wannan shiga ko kanshin aljanna ba za su ji baran tashin kiyama ba kun ga wanda bai ji kanshin aljanna ba kaga kanshin me zai ji kanshin wuta Allah ya kare mu ya kare zuriyar mu ina jin kuna fahimta dai mace ta farko da ta biyu ta farko wace ce na'am wadda ta haramta ma mijinta kanta ta biyu mace ta biyu ku speaker na pacing ɗinku duk kuna ji amma sai yanzu ƴan yaran nan ke ba da ansa ko ba ku gane ba ne ko ko ya abin yake ne oho a nan no Allah ya shirye ku mace ta uku wadda ai ƴan wuta almutashabbihat minan nisa'i birrijal matar da ke kamanta kanta da maza matar da ke me matar da ke kamanta kanta da diya maza al-imam ibn abbas Allah ya kara mishi yadda ya rawaito hadisi daga annabi muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijal bin-nisa wal-mutashabbihatu min an-nisa bir-rijal annabin Allah yace Allah ya tsine albarka ga matar da ta sa kaya irin na maza ta kamanta kanta da iya maza ta fito a cikin mutane Allah ya dabe mata albarka manzon Allah yace namijin da ya kamanta kansa da mata ya sa kaya irin na mata ya kamanta kansa da mata manzon Allah yace shi ma Allah ya dabe mai albarka mutane nawa aka fadi a nan mutum biyu mata da ke kamanta kansu da maza da ke kamanta kansu da mata wata za ta sa dogon wando jeans ta sa ƴar karamar riga har da facing cap tana ganin ta burge yanzu kun ga abinda manzon Allah ya ce Allah ya ɗebe mata albarka yanzu nan tsinan nata take tafiya jama'a wata mata tana tafiya da saniya kun san larabawa makiyaya ne ko tana tafiya da saniyar ba ta tafiya ta dan dora mata kaya tana bata wahala ta ce saniyan nan Allah tsine miki albarka sai manzon Allah ya zo ya ce ki sauke kayanki akan saniyan nan cewa da ki Allah tsine mata albarka Allah ya tsine mata albarka wallahi mai ruwayan hadisi ya ce matan ta ɗauke kayanta daga saniyar ya ce haka ga saniyar tana ragaita
bata wancan area bata shiga cikin shanu don tsinan nata ita kanta ma kyamar ƴan uwanta shanu take jama'a mace ce ta tsine masaniyar albarka balle annabin Allah annabi Muhammad yace masu irin wannan shiga Allah ya ɗebe musu albarka kuma yake na ciki kina ganin wayewa ne wannan ita ce mace ta nawa mace ta uku mace ta hudu mace ta hudu su ne anna'ihat masu kukan mutuwa ina mata masu kukan mutuwa sahabin manzon Allah Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito hadisi daga annabi Muhammad annabi yace laysa minna man ladama al-hudud wa shaqqa al-juyub wada'a bid'awati al-jahiliyya wadda ta mari huskarta ta yaga rigarta ta fadi kalmomi irin abinda mutanen baya suka fada manzon Allah yace bani tare da ita nan duniya ban tare da ita a lahira wata akai mata mutuwa za ta hannu ta ce wayyo ita Allah ta gaba ne dan Allah da ɗaya gare ta duniya kuma Allah ya dauke shi ina za ta sa kanta to ina Allah wadancan mutane na baya da akwai wadanda sun kware dauko su ake kuka yanzu haka akwai su a duniya ai akai miki mutuwa kina da kuɗi kina so ki burge mutane sai ki hidda kuɗi masu tsoka ki aika a kasar Ingila ko kasar Rasha ko kasar America a kawo miki yan kuka su kawai aikin da suke kenan biyan su ake lokacin da Obasanjo matarsa ce ta mutu ko ya dauko su lokacin yana shugaban kasa jirgi na aje su Abuja dama kuka ya kawo su sai suka fara tun daga nan kawai sun kware wurin kuka masu bugun cinya da masu bugun kirji da masu bugun baya da masu dulluwa da ko sun kware sun iya abun kuka suka iya kawai an dauko su ne don su yi kuka suka zo suka yi kukan mutuwa na kwanuka aka biya suka hau jirgi suka koma masu irin wannan manzon Allah ya ce Allah ya ɗebe musu albarka a cikin wani ruwaya ma cikin wani bayani na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin duk mata da ta mallaki idonta kuma ta mallaki bakinta ita ma Allah ya ɗebe mata albarka menene manzon Allah yake nufi matar da duk sanda ta so kuka tana iya yin kuka da gangan ko ba ko koranta bai baci ba ta san yadda za ta yi ta yi kuka ta san yadda za ta yi ta yi dariya ko tana kuka ta iya wannan in kina so ki gane wannan ki tambayi ƴan wasa kwaikwayo koya musu ake ta iya kuka sanda ta buƙaci kuka ta iya dariya sanda ta buƙaci dariya ta san yadda za ta yi ta yi kukan yanzu da hawaye shar koyo ake yi to su ma masu irin wannan nau'i manzon Allah ya ce Allah ya ɗebe musu albarka Allah ka kiyaye mu almar'atu khamisa mace ta biyar almubalagatu fil hudud matar da in wani matsala ya same ta za ta iya sati cikin damuwa za ta iya wata guda da ka ganta kana ganin tana cikin bakin ciki da damuwa kila mutuwa an kai mata kananta ya mutu ko yayanta ya mutu ko wani dan uwana ta ya mutu ita ba ta kwalliya sai ta ɗibi lokaci haka nan a lalace da ka ganta ka san tana cikin wani yanayi ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah ya ce baya halatta ga matar da ta yi imani da Allah ta yi imani da ranar tashin alkiyama a same ta cikin wato cikin kazanta da datti tsawon kwana uku sai dai in mijinta ne ya mutu in miji ya mutu kam to za a zauna kwana nawa wata hudu da kwana goma ana ta kaba ina jin haka nan ne ko wata hudu da kwana goma arba'atu ashhurin wa ashara wata hudu da kwana goma ana ta kaba amma in ba miji ya rasu ba kowa ya mutu kwana uku aka bada da ke wuce kwana uku baki kwalliya ma mijinki ba to ke shiga cikin jerin waɗanda Allah zai kai su wutar tashin alkiyama to wasu ba kwana uku ba su kwata kwata ba sa yin adam ba sa yin kwalliyar su suna ganin ma mai kwalliya a wurin miji don ta burge shi karuwa ake ce mata da an ga ta ci kwalliya sai a ce yanzu kan dadawa ne ya auro karuwa ya auro yar duniya ya auro yar dandi to ke ko yar lahira kike ko yar duniya manzon Allah cikin hadisi ya yaba wa mata masu kwalliya
yace mafi alkhairin mata matar da in ka kalle ta tafaranta maka rai. Jama'a, da wannan ne Aisha ta canye matan manzon Allah gaba daya. Allah ya kara mata yadda. Amin. Kwalliya da gyara jiki da ado da gyara daki da tarban mai gida da kalamai masu kyau da tsayawa kusa da shi da fira da shi. Wallahi da wannan Aisha ta canye matan manzon Allah. Mata 11 duk sun girme ta. Amma ta zama yar gaban goshi sai abin da ta fada. Ina dubin yanayin gida ba bangaren addini ba. Wallahi sai da mutanen Madina, idan mutum yana so ya bada wata kyauta ga manzon Allah, to zai yi lissafi wani rana manzon Allah yake dakin Aisha. Saboda hadda bada kyautar tafi su iyawa. Kuma duk sun girme sun haihuwa, wani ma ya jika irin Saudatu ta yi jika da Aisha. Ta yi jika da Aisha. Amma tafi su iya, hatta da mika abu ga hannun manzon Allah tafi su iyawa. Tafi su iyawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tambaye shi wa kafi so a cikin mata, yace Aisha. Wa kafi so a cikin maza, yace uban Aisha. Kun ga soyayyar manzon Allah ta duniya ta mu'amala ta kare gidan wa? Gidan Abubakar Siddiq. Allah ya kara mishi yadda. Wannan dabi'ar ita ce dabi'ar da ya kamata mata ku koya. Birge miji da fadin kalamai masu kyau da iya fira. Amma keke zo ke zauna gaban mai gida, ya dawo daga gona jigace, riga ta dukun dukun da datti, wando ne dukun dukun, hulla ta karkace saboda ya dauko icci. Ya zo ya zauna, yana zaunawa kace tumba ina abinci, kice kabbasuwa. Saboda ke baki da wayo gaba ɗaya, baki san zaman duniya ba. In bai bada ba, ke baki da dubaran da zaki yi abinci. Wallahi ko akuya da kaga tana bin mai ita, kyautata mata an kai. Kare da kaga yana bin mai shi, wallahi kyautata mai an kai. Ba na karanta muku labarin waccan mata da ta tashi kai da ta aure ba, ta faɗa mata abubuwa guda nawa? Guda 10. Farkon magana ce mata ta yi, kuni lahu amatun yakul laki abdan, ki zama mai bawa da farko, daga baya zai zama bawanki. Saboda ka Aisha, gidan manzon Allah ta canye kowa. In ba dan manzon Allah mai adalci bane, mai bin dokar Allah bane, mai bin ka'ida bane wanda ake koyi da shi, wallahi inda irin mu ne. Saboda yadda take mai kirki, in ba sa abu wallahi sai a dauke hankalin mutum. Ko alaran mu ne kuwa, wallahi sai a dauke shi. Amma duk da haka manzon Allah adalci yake musu. Wata rana manzon Allah yana dakin Aisha, yayi baki, yana neman a kawo mu bakin abinci. Mata suna nan suna ta kokari, wa zai riga ya gama abinci, a kawo mu Annabi don a ba bakin sa. Daga cikin matan manzon Allah akwai wata mata ana kiranta Hafsa. No, Hafsa ko na dan manta ko wacce ce dai ciki nan take ta gama abinci. Safiya ta gama abinci, tabba yaro yayi sauri ya kawo mu manzon Allah don Annabi ya ba bakin sa. Aisha tana jin ba ta son wanda ya fita iya girki a gidan manzon Allah, amma ta san Safiya ta fita iya girki. Kun san wannan wani likit ne wanda mata ba su san da shi ba? Wallahi in baki iya girki ba, ke je gidan miji wulakanta zaki. Shi yasa kullum ku yi hakuri in faɗi wata magana, ara malike kunnanka karka jiya. Malamai suka ce duk mai mata guda bai ma san me ake yi, bai san kasuwar da ake ci a duniya ba. Wallahi bai sani ba. Wallahi mai mata guda bai san kasuwar da ake ci a duniya ba. Saboda ba mamaki bata iya girki ba, bata iya rangwada ba, bata iya kwalliya ba, bata iya kaza. Kana kawo wata sai ka gane a shaida kawai kai wani sakare-sakare ne ga kanan dai. To kullum daki guda kake kwana, kullum kasuwa guda kake ci, ka san kasuwar da ake ci? Kullum kana zugurma, kullum kana zugurma, kai kullum kasuwa kadai annan. Akwai daja, akwai ibbi, akwai tasha hajiya, akwai makera, akwai maniji. Ba duk ba kasun ne bane? To a kai kasuwa guda kake kasa kaya, kai ya za ka gane ma ana samun riba ko ba a samu? Ai ba za ka gane ba. Kullum mata guda, in tana al'ada kai ma kana al'ada, in tana jego kai ma kana jego, in ta yi tahiya kai ma ka yi tafiya, in ta bakka da yara kai ne mai dan wanke-wanke, kai ne mai girki, kai ne mai wa yara wanka, in ta mutu shikenan ka zama gwauro? Ba da Allah.
wallahi baka san kasuwar da ake ci ba. Ku duba taron matan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Aisha tana zaune tare da manzon Allah, matan Annabi sun kewaye shi. Sai dai Aisha wanga ya kawo magana ayi dariya, wannan ta kawo ayi dariya. Kai Aisha sai ta yi wani tunani, sai ta so sai wa manzon Allah wata tambaya. Tace ya Rasulullahi ina da tambaya. Manzon Allah yace to ne tambayar ki? Tace abinda a tambaya ta, mutun da yake da raƙumma yana kiyon su, sai ya gargada raƙumman cikin daji, sai ya cimma wani haki wanda hakin ba raƙumin da ya taba cin hakin, ya zuba raƙumman sa anan suka yi kiyo. Yana daidai da wanda ya kora raƙumma ne ya cimma hakin da an riga an ci an gungunce, wannan dan kiri ne, wannan dan gunto, haka suka yi maleje da shi. Yana daidai da wancan da wannan suna daidai. Sai manzon Allah ya shiru. Ila wasun ku ba su gane meye ma'anar tambayan ba. Abinda Aisha kanihi, matan manzon Allah duk zaurori ne, sai da wasu suka abin ga sannan aka abin ga, kun gane Hausa rai. Ita ko haka aka auro ta, ita kadai ce ba da namijin da ya taba kwanciya da ita sai Annabi Muhammad. Ita kadai ce budurwa. Kun ga wannan amsa tana da wayan amsawa. Idan Annabi ya amsa ta a cikin mata ba za su ji dadi ba. Zainab ta riga ta gano, tace to ni ko ina da tambaya. Annabi ya ce me ya tambaye ki? Tace matar da aka daura auren ta kofar gidan mahaifinta tana daidai da matar da Allah ya saukar da wahayi cewa kawai ka shiga daki Allah ya daura aure. Sai Aisha ta fashe da kuka, saboda Qur'ani ya gaya mana a suratul Ahzab cewa auren Zainab Allah ne ya daura shi daga sararin samaniya. An gaya wa manzon Allah ya shiga daki kawai an gama. Kun ga ana hada auren Zainabu da aka daura daga sararin samaniya da auren da aka daura kofar gidan Abubakar, kun ga ba za a hada ba. Wannan magana ta batawa Aisha rai, bata ji dadin wannan magana ba. Amma tare da wannan kullum Aisha ita ce gaba. Ko kun san gidan manzon Allah biyu aka rabu? Aisha, Hafsa, dattijiyar matan nan Saudatu, wajen su hudu layi ɗaya suke ko su biyar, kungiya guda ne, kungiya ƴan takarar yaya za mu yi mu ɗauko hankalin manzon Allah ya fi son mu. Zainabu can da sauran mata su ko kungiya guda ne, ƴan takarar yaya za mu yi mu ɗauko manzon Allah ya fi son mu. Haka aka yi ta jayayya. Aisha in ta yi wannan dubaran, Zainab ɓangaren ta su ko su yi wannan dubara. Ita ko tai wannan, to bangaren Zainabu ne aka kawo wannan abinci. Ana kawo abinci an riga Aisha gamawa, ana shigowa da abinci cikin akushi na laka. Aisha ta kabe akushin sai ya fadi sai ya bare. Manzon Allah lallube da tare da Aisha cikin bargo guda. Sai manzon Allah ya tashi, sai ya je kuryan ɗakin Aisha, sai ya dauko irin wannan akushin, sai ya mika ma yaro ya ce, wadda ta aiko ka ka maida mata wannan irin nata ne. Wannan da ya fashe abincin da ya zube in kana so ka kwashe. Ke kuma Aisha, in kina son wannan bararre ki dauka, dan ki bare na wani bai kamata a bari ba, ai adalci ba, dole ai adalci. Adalci sai manzon Allah. Kuma ya dawo ya kwanta wajen ta, ya jawo ta, ya lullube da ita. Bayan an hukunta ta kuma an ga lullube tare da ita. Kaga soyayyar ba ta hana ai adalci. Shi yasa duk namijin da ya san ciwon kai ne, wallahi bai yarda dan yana kaunar ki ya zalunci wata, saboda zalunci dawo mai zai. Ka san kun iya dubaro. Yanzu irin yadda Aisha ta samu Annabi Muhammad, Annabi na kaunar ta, masallaci manzon Allah ba zai je, ta bata mai rai, ta gaya wa manzon Allah wata magana. Zai hito zai je masallaci sai ga Abubakar yace, in ka dawo kai sulhu tsakanina da matata Aisha, ta banna min rai. Ko da aka gama sallah, Abubakar zuciya ta kawo mai ga wuya, jiran yake a gama sallah. Ashe manzon Allah ya kula, ana gama sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, kafin Abubakar ya kai ga Aisha manzon Allah ya isa wurin yace, dakata mun sulhun ta kanmu, ba mu da matsala. Saboda shi daga ko da ya shigo sanda tai a baya, niyya tai da ya je ya kwance kwance ya sheme ta kawai. Saboda duk wanda ya taba manzon Allah kowane ne, Abubakar sai inda karhi ne ya kare, ko diya tai ta.
amma inda keta ta samu kai ne ai bari mu lade wajenta mu ci arziki kadan kadan sai a jawo mata kiyayya saboda in abu yayi yawa yau da gobe gajiya ake yi saboda haka Aisha ta dauki hankalin Annabi Muhammad ta huskoki da yawa a bangaren kwalliya kofan ɗakin Aisha in ta sa wannan labule yayi sati 1 sati 2 za ta cire ta sa wani ke kuma tun labulen da aka kawo ki ne san da kina amarya don Allah ke canza wani tsakaninki da Allah gadonki tun san da an ka aje shi da aka shirya shi san da aka kawo shi nan yake wurin ba gurgusawa da za a samu wani gyare-gyare a ce a dauke gadon to kila sai ai tiwa guda ta yayi karkashin gadonki shega akwai damuwa wannan ya nuna ke kazama ce amma haka take canji ta dauke gadon daga nan ta mai da shi can dan kwanuka kadan a sake kwashe shi bukata dai a burge miji hankalin shi ya dawo wurin manzon Allah ya tafi yaki ya dawo ya cin ma Aisha ta sa wani labule bakin kofa labulan nan yana da hoton tsuntsaye sai Annabi ya fisge labulan yace dan me zaki sa wannan labulan tace na tuba na bi Allah na bi manzon Allah na sa shi ne dan in burge ka amma tunda ba ka so ba a koma sa shi har abada ke ga kayanta kaya ne nawa kayan manzon Allah ne kenan tana yi ne dan ta burge shi ke ko zaki sa abinki ne don ke wanda labule wata ce na shawan abina she sa ni sa abina to ina ruwanka to wa kisa ma akwai hikima cikin wannan magana ina ruwanka babu hikima ciki don haka yasa Aisha ta dauke hankalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama kullum kokarin take yaya za ta yi ta burge Annabi Muhammad wata rana Annabi ya tashi da daddare ku duba Aisha ko al'ada take yi ba al'ada jini na mata zuba amma wallahi za ta yi kirshe ta hau jikin Annabi Muhammad ta hau nan ta taba nan ta yi wannan ta yi wannan ta yi wannan sai ta ga hankalin shi ya kwanta bacci ya zo sannan ta kyale shi amma ke Allah ya sauka in ya jawo ki sai ki toba ki in ya Hira ladidi zo ki ji mana ni ka kyale ni matan arewa sarakuna in ya aza mata hannu ta kabi kuma tana so fa wallahi muna huci dai na wallahi muna ka dai ta ba haka Annabi ya rayuwa ba haka sahabbai suka yi rayuwa ba ki gode kwarewar ki wurin zamantakewa aure mana kafin ya taba ki ke ki fara taba shi kafin ya neme ki koda baki da sha'awa ki neme shi wallahi sai ki dauke shi lokaci guda kina ganin kamar yana miki wani gani wallahi ina muku ku bari in hada wata magana ku yi hakuri wallahi babu abin da ke saurin dauke namiji hankalin shi ya koma ga diyamacci kamar in ya neme ta ya zama duk sanda ya neme ta za ta biya mai bukata hankalin shi ya dawo wallahi tallahi ba abin da ke saurin dauke shi kamar wannan amma ke kullum abin da yake kallo an yi miki wulakanci baki iya magana ba kwata-kwata da an zo an zauna ko jiya baka ba da kudin ceho ne ba shekaran jiya an bi ni bashi yanzu ma bashi na dauko kai kullum wahala kake taba mutum ni wanga abu da wanga aure inda ma ba a yi shi ba to wace hikima ke yi cikin wannan babu hikima ya kawo baki gode ba ya zo kuzu da keke baki ya hira ba wasu daga ciki sun iya dubarun jan hankalin mai gida saboda a kore ki tunda an ga wawu ya kike da ya shigo gida ya dawo ɗakinta sai ta cire naira 200 a sau mata tsirai bakin titi ta da kunkune tsiran sai ta ajiye sai ya zo da safe in yayi wanka zai hita sai ta yo shara ta yo shara sai ta turo takardar tsiran kusa ga kofar ɗakin waccan don ta gani ke ko tunda ba hukunci yake sai ki haukace oh muna hukin Allah wato in zai dawo da daddare sai an yi mata kunshin nama yayi ai Allah na ganin ku bai ma sani ba wallahi plan ne naku gobe ya dawo ta kawo kunshin nama na naira 200 ne ba amma takardar ta jike da mai an dunkula takarda an je kusa ga kofar ɗakin ki don ki gani shikenan sai ki fara takuburi ku nisanci zato yanzu wannan abun gaskiya ne ko ƙarya ne ke sani yawa to kake zarge shi ki yi kokari Allah ya sa yayi adalci wata ta iya wallahi wata ta da ya shigo daki yayi mata haka sai ta kelkaje da dariya kun ga haka yanzu haka abin dariya ne ta san baki so kek 30 daki ta ce shege ya karuwa banza
ai haka ne da ya ce dakin ta yayi ta wasa da ita ni ko in an zo ba a wasa da ni ita ke neman dubara ke an haukata ki ne so haka ki haukace kina can daki kina can kwance bisa gado bakin ki ya kawo kofar daki saboda cini tarata wallahi wannan lokaci ma bacci yake bacci yake eh dan gyara ta taba shi ta kalkace da dariya kekkekkekkekkekke habawa ne don Allah ga bari mana don Allah bari mana da gangan wallahi ke tace kawai ke kuma kina ce kina ta hadin kina hadiyan miyau bakoshin ki da ya bushe ta halaka ki biki sani ba wallahi mata kuna da plan da yawa irin wannan in ki fahimci haka ke ma sai ki dauki layi da ya shigo dakin ki ki ja shi wasa ki mai dariya ki kokarin burge shi shi ma da ta kun san wani abu ita wannan mai abun nan na dan ta burge wallahi da ta ji dariyar ki yau kekkekkekke ko da ƙarya ki ta shiga bakin ciki kuma dan ta fahimci ke gane likin ke ma ke iya ta shiga damuwa mai sayan naman nan da zaki aika ke ma a sawo maki in ki ci sai ki sharo lana ki je hokon daki to za ta yi zargin kanta dan ta san ita nata ne to yanzu za ta ina ganin shi ya sau hankalin ta zai koma gare gaba da gobe kina ganin sun taya da tashi hankali da safi ina kai waje kai kasuwa kai to tsaya ba ni takaddata takaddan me menai azzalimin banza maki Allah kullu an ka taho dakin ta a sai nama wallahi ba ni ne sai ba ke ma ba ke ka sai kina ci ba ta gane abin da kike yi ne Allah ne ya tona miki asiri sai a taro a daidaita ke ga ta gane ke ma ke gane sai a daidaita magana ta wuce ba shikenan ba amma ke baki gane yadda aka zaman duniya ba gaba daya kawai ke yanzu dole ne miji ya biki ya miki abin da kike so iran ke bace ya lallashe ki in ki bata mai da ki gune sai san da ya gaji ya huce ya dawo kuma ya lallashe ki ke ki bata mai da kuma shi gaba ki hankuri ta ke san akwai shedani a biya wurin ga a ce ke bata mai da kuma sai ya dawo ya baki hankuri wallahi wasu mata haka ne suke su suna ganin su duko su ce mai gida ya hankuri girman su ya fadi sai dai bayan rai ya baci a kwana daya a kwana biyu ya gaji ya dawo tumba ina an ka aje min wayan nan abin wayan nan yana nan daki to dauko min ta ce ta dauko kuikuikui ta kawo gashi ta juya kuma ita ta bata mai da shekaran jiya fa yanzu wannan din ina abu kaza kila ma ba bukatar kawo wannan abu yake yi ba amma ya za a iya sulhunta dubaru ne na sulhunta wallahi wasu mata da yawa haka nan suke basar dubaran gyara mai gida basar dubaran bashi hakuri in rai ya bace sai dai a ƙara gasa mai zuciya kuna da matsala Allah ya shirye ku Allah ya shirya ku Allah ya ba su da niyya kaje amin ciki ba su da niyyan gyara wadanga Allah ya shirya ku oh to da dan dama muna kan mata na nawa muna kan na biyar mace ta shidda yar wuta su ne matan da za su gasgata dujjal in ya zo ranar lokacin karshen duniya in ya zo koko masu gasganta boka matar ta je wurin boka ko malamin duba don ya yi mata duba kuma ta yadda da abinda boka ya faɗa mata manzon Allah ya ce ta kafirce ma abinda Allah ya saukar ma annabi Muhammad matar da ta je wurin boka man ata arrafan au kahinan wanda ya je wurin boka ko mai duba kuma ya yadda da abinda boka ko mai duba ya gaya mai annabi ya ce ya kafirce ma abinda Allah ya saukar ma annabi Muhammad kuma yau garin nan in boka ya zo yau boka ya zo makera kafin namiji biyu su je waje ne sai mace ɗari sun tafi wajen shi ƙarya nake duk inda boka yake wallahi kafin namiji guda ya je ya same shi sai mata ɗari sun tai sun same shi da bukatunsu shi yasa manzon Allah ya ce dujjal in ya zo dujjal in duniya ta ƙare in dujjal ya zo waɗanda zai ɗiba da yawa babu kaman mata annabi ya ce sai mutum ya kama uwa tai ya kamo ƙauna tai ya kamo yaya tai da mata tai ya sa ya giya ya ɗaure su don kar su bi dujjal su kwance su bi shi saboda suna ganin mai gaskiya ne Allah kaka kai rayuwar mu wannan lokaci mace ta bakwai ita ce mai yin tsaga
mata masu tsaga ni dai ba gobera nake azana mini mu dai kabawa muke a tsaga mi akwai wasu masu tsaga tun daga cikin gashi arawa ko arawa ai mana tsagar gado ina kuka gadi tsaga wai kun san tsagan nan tana da manufa abinda a manufan tsagan nan fa duk wanda kaga ana wa tsaga tun farko abinda ake cewa bawan wani ne da haka ai mai alama dan kai ya bace tsaga alama ce ta bauta ku bayin su wani ne bara ai muku alama kar ku bata kuma kun yadda da bautan kuna nan kuna ta tsagar dan kar ku bace wasu billai ake masu na ake zana musu wasu billan su hagu wasu billan su dama tsaga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yace la'ana Allahu alwashimat wal mustawshimat wan namisat wal mutanammisat wal mutafallijat lil husni al mughayyirat li khalqillah manzon Allah yace Allah ya debe albarka ga mai tsaga da wanda yayi mata tsagan da ita wanda aka wa tsagan da wanda yayi tsagan annabi yace Allah ya debe musu albarka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un annabi yace kuma wan namisat wal mutanammisat da masu hike girarsu gira a hihike ta a maida ta siriri wai don aikawo da wanda yayi mata wannan aiki annabi yace su ma Allah ya daide musu albarka manzon Allah yace wal mutafallijat lil husni da masu kwarkware hakura ayi wushiriya ta fito katuwa wai don ace tana da kyawu manzon Allah yace ita ma Allah ya daide mata albarka kun ji mutane uku a cikin hadisi guda daya mai tsaga na'am da mai tsaga dawa da mai aske gira dawa da mai korkore hakura don ayi me don ayi kyawu annabi yace Allah ya daide musu albarka to amma abun tambaya ke tashi ke samu kanki da tsaga ke dai an yi miki ba ke yi ba kina da laifi a baki da laifi to yanzu baki son tsagar yaya zaki akwai wani mai da wasu malamai suka fitar ganyayyaki ne aka hada aka fitar da man yana da tsada ina ga ya kai shekara uku da na soki daga Sokoto dan matse ne haka daga an rubuta mai menene da larabci ina jin tun a lokacin dan karami ne haka 2500 kwara guda yake kuma akwai sabulun shi to ko haihuwa mace ta yi irin wannan abin da ke fitowa ga ciki sai dan daddaye kun bayyana Hausa na akwai waɗanda in suka yi kiba har bayan su ma zai daddaye wasu in suka ci kihi sosai suka ci soyayyen zabbi to har dancin su ma za ka gari ya daddaye gaba daya to in akai ana wanka da sabulun ana shafa wannan mai fata za ta koma normal tsagan ma zai daidaice amma yana da wahalar samu to wadda ba ita ta wakan ta tsaga ba ta samu kanta da tsaga fatar laifi mu a can arewa da abinda ake cewa matar da bata da tsaga mushe ce za ki ga mace ta zo ta zauna wanzami ya zo ana ta waka ana wance ta daure ba ta ko kan tage tana ta bigin bigin da ido ana tsaganta jini da zuba ana sa wani abu kaman gawayi ana murzawa ana tsagawa tana kyauta ido a tsaga ta kyauta ana fita waka ana wance ta daure ba ta ko kan tage to duk wanda ta kai kanta duk wanda ta kai kanta aka yi mata tsage ita ta kawo kanta ga wanzami ko wanzamiya don a yi mata tsage to ta kwana da shirin shiga wutar tashin alkiyama da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama mace ta takwas kafin lokaci yayi mace ta takwas ita ce matar da in za ta fita za ta ci kwalliya ta kuma sa turare turare annabin Allah annabi Muhammad yace ayyuma imra'atin istadarat summa kharajat famardat ala qaumi liyajduriha fa hiya zaniya dun matar da za ta fito gida ta sa turare ta biyo wurin maza sun ka ji kanshin ta manzon Allah yace mazinaciya ce da an tara mazina ta ranar kiyama tana ciki
matar da za ta fito gida ta sa turare manzon Allah yace mazinaciya ce baki taba zina ba amma sunan ki mazinaciya saboda ke sa turare kuma ki biyo wurin maza da su ji kanshin ki manzon Allah yace mazinaciya kike wasu nan in za a fita sai an rangwada turare an jike ko ina tana tafiya tana kanshi dan a ja hankali aka yi sabulu mai kanshi yanzu ba turare bane sabulu ne ba kanshin da yake magana ba to ai kina kanshi kuma ko in aka tashi hujja ace to jariri aggara in yayi tumbudi kauri yake idan haka bari in sa turare wace miki dole sai an sa turare sanan ki yi wanka ki goya shi ki tafi in ki dawo ki sa turare daki mijinki ila an fahimci Hausa mace ta tara cikin waɗanda za su je wutaran tashin kiyama ita ce matar da take neman mijinta ya sake ta da gangan annabi yace ayyuma imra'atin duk matar da sa'ala zawjaha talaq tace mijinta ya sake ta min gairi ba'sin babu dalilin komi fa haramun alaiha ra'ihatul janna annabi yace haramun ne har Allah ya haramta mata jin kanshin aljanna ran tashin kiyama amma ba akwai dalilin da zai saki ki nemi saki dalili na daya baya baki abinci kina tsaya yunwa ta kashe ki dalili na biyu kina bukatar kwanciyar aure shi sai ya wata biyar bai kwanta da ke ba zaki iya zaunawa haka haki kai ga zina na'am to kun ga dole ai gyara dalili na uku baki da daki kwargo kike in ki kwana can gobe ki dawo nan yace shi bai iya miki daki wannan dalili ne ko ba dalili ba dalili na hudu baya haihuwa kwata kwata an auna an gane baya haihuwa kuma bai yace shi ko bai neman magani ke ko kina da bukatar zuriya zaki zauna da shi haka to kun ga akwai bukatar gyara ko to akwai dalilai da yawa dake sa in mace ta ga haka ta nemi mijin ya sake ta mai gida gaskiya ban ke zama da kai saboda dalili kaza dalili kaza dalili kaza amma kai hakuri in ko akwai gyara to a gyara jama'a mun gane aha akwai wasu dalilai da yawa wanda bana so in fade su amma tunda ta kama bare hudu koda guda biyu akwai inin namijin da baya biya wa matarsa bukata gaba ne bai wuce dan yatsa ba to kun ga ya za a zauna da shi haka now in ya zo kwanciyar aure da ke sai kiji kamar yatsa yake sa miki to ke ga akwai bukatun ko dai ya nemi magani ya gyaro ko kuma a rabu ki je ki nemi wanda zai biya miki bukata ba san ko an gane Hausar ba kuma kuna da illoli da aka kawo wanda malamai su yi rubuce-rubuce a kansu amma in babu dalilin komai akwai abinci yana daukan dawainiyarki wurin kwanan aure yana biya miki bukata a dakin ki kike ko da haya ne ya biya baki da matsala ta ko ina saboda dai irin rayuwar ki ke ganin ki bai dace ki zauna da irin shi ba ke matan masu kudi ce ya kamata alhaji wani ko honorable wani ko councilor wani ko chairman wani ya aure ki wanga ya sake ki kawai annabi yace to ko kanshin aljanna ba za ki samu barin tashin kiyama arziki karewa yake al-ilimi ne Allah ka ba mutun ya dawama da shi amma wallahi arziki karewa yake mace ta goma ta karshe ina jin lokaci ya kawo ko mace ta goma ita ce matar da ke rine gashin kanta da wani abu baki don a ce tana da bakin gashi toha ga wata sabuwa ba a sama gashi baki dan ya zaba baki kila hurhura ta fara hitowa dan ki kawar da hurhura bare in shafa kaza hurhura haske ce manzon Allah yace duk wanda hurhura ta hito ma kar ya cire haske ce ranar tashin alkiyama kuma wanda ya zauna da hurhurar shi babu alamar yaudara tare da shi ina neman ki aure ke ga gemu na ko ke gani akwai dan alama na dan kwana 20 ke kuma kin dan yi haka to mai gida auren da ko yayi ka gani an dan fara babu matsala kake da mu yanzu kowa ya gani ko yawa amma ke tashi zuwa ke dukunkune kanki ke dukunkune ke daddaure duk inda gashi ke daddaure kuma akwai hurhura sai da kai ki gira ina hakan ce la ila aje tsohuwa ta zama zai yi dadi Allah ba zai yi dadi ba ba a son yaudara ta shigo cikin komai ka fito da abun ka kirikiri a gani ga yadda kake gurguwa kike da kizo sake kanta da gehen danne ki wani gantsarewa
lahiya lau wallahi sannu baya gida lahiya lau to madalla to sannu to ga 2000 akai maso inna ga kuma 500 ke kuma ki sai sabulu to na gode sai juya sai ki wuce kira haka azu mai gani ba sai da aka zo aka daura aure aka ce ina amarya gani to taso ki ta ke amarya aka magana ta ce ni ta ga ta lalle huskar dai ita ta amma kuma shi bai san da wanga abu ba shi yasa in zaki aure fito ma mijin da zaki aura ga ya mai damuwarki ga ya mai matsalarki mai gida eh ko ku wane eh gaskiya ina da matsala ta shedanan aljanu suna damuna in zaka aure ni a hakan dan karka aure ni kwana biyu su tashi kace an yaudare ka wallahi ina fama da matsala in yana iyaye in bai iyaye tahiya tai da a auro a aura ya ga in yaudare shi yana wa iyaye ke kallon wulakanci ke kuma yana kallon ki mai yaudariya to ƙara a ga mai tun da wuri wane eh kana so na eh to gaskiya ina da wata matsala me a matsalar ki wallahi ban da gashi mai ya gashi na dan guntuna to ya wuce dan haka ba haka matsalar gashi eh na ni ba gashi na aura ba kankan ki damu da wannan ba da za a nemi magani an wuce wurin ko ba wuce ba zaka aure ni eh to Allah ya sa albarka ciki amma dai gaskiya ina da matsala me a matsalar ka me a matsalar ki abinda an matsala ta gaskiya tunda tun ina yaniya ina fama da ciwon mara kuma har yanzu bai sake ni ba ana ta neman magani annan ba matsala bane yanzu ai yaji a ko akwai yaudara ciki zaka aure ni eh gaskiya bani da kayan daki iyaye na lokacin da muka rabu da tsohon mijina an kwashi kaya an biya shi saboda haka bai wuce akai min katifa zaka yi hankuri da ni haka to wanci arziki ba na Allah bane ke ga ya san abinda ya aura amma an samu wasu mata gefe gefe sun yi ta'aza mai galari kawo kaza baka kawo kaza ba sadakin ta 150 ya biya an canye sadakin an kashe an kai ki da katifa abinda zai fara lisafi to ina kudin da ya kashe ina kudi ne ba a kawo mai komi ba kuma yana magana sai a samu wata tsagera ta fito ta ce mata kan nema mata an ka baka ba ka kuke cewa ba mata kan nema mata koko kudi ka bida a baka to mata kan nema ita an ka kai ma na bada sadaki naira 150 kuma a ce an kasa samun katifa da dan gado dai na maleje da ni dai ta mu dan ji dadin kwana sai dai a aje mata katifa da dan eni kasa kuma babu komai dakin kuma to ina 150 na bada na mi an kai da su wallahi in ba ya sa ba sai dai ki ta nakasa tun daga nan ta samu matsala don haka ku daina boye aibi ki hito da matsalar ki ga hili ki fito da matsalar ki ga hili akwai wata rana lokacin da nazo ina jin ina zan ƙara aure ne da nazo ina ga yama yarinyar ina da matsaloli guda 6 in zaki iya da su to in ba zaki iya da su ba tun daga nan a ware kowa yayi gaban kai ne na farko dai ban san kazanta ni a rayuwata haka Allah ya jarumce ni ba na son kazanta na biyu na kyamace mace tana yin daura gaba kun san daura gaba ko ban son ganin haka takeici yake bani ba na son mace ta zauna ta sa zanin ta haka ta hito da cinyoyin ta waje wallahi ba na son wannan ba na so ban son lokacin makaranta yayi a ce za a shiga makaranta mata ta tana zaune bai yadda da wannan ba ni kawo sharuɗin duka tace ta dauka sai aka samu wata wacce tace kai ita ba ta bata da wahala ba wannan za a zo a sa musu nace ku rike da yaku kore da yaku ni nan man ta mun basu da kayan su ina jin har yanzu bata yi aure ba to kun ga akwai wahala ciki tun kafin ka aura ga ya mata ga damuwar ka dan kada ai kitso da me yawa ita ma ta fada maka matsalar ta kowa ya san kowa abuna faruwa dama ta gaya ma wance ya to wani dama na gaya ma ka san akwai matsala kaza tun kan da ka wannan na faɗa ma wallahi tallahi zai dauke ki mai gaskiya har mutuwa amma tun kafin aure yaudara ta shigo ƙarya ta shigo wai wata wai zata tana son wani amma tana son yayi mata anko don Allah yayi hankuri abinda za a yi kala goma goma za a yi kowa ita don Allah yayi mata kala goma yaushe ya fara neman ki kice abin anko kala goma ki kai ma wa to ke ka tun daga nan dole za a samu matsala Allah madaukakin sarki ya kiyaye saboda ka Abubakar Siddiq Allah ya kara mishi yadda
lokacin da mahaifinsa yazo ya musulunta a Makka, kansa yayi hurhura gaba daya. Manzon Allah yace a canza wannan gashi, amma kar a sa baki, saboda sa baki yaudara ne. Kuna ganin malaman mu da yawa, musamman irin wannan Habibu Yahaya Kaura, za ka ga gemun shi gemu da yawa, amma yayi jallalle lalle suke sawa. Da gani ka san dai inda hurhura ce kana ganewa ko a cikin lallan, in baki ne ana ganewa ko a cikin lallan. Da haka ba a son yaudara, kuma ita ce kuka sa gaba, yaudara kuka sa gaba. Wata za ta yi saurayi uku, manemanta uku, zan aure ka, na yi maka alkawari. Wancan ma yazo zan aure ka, na yi maka alkawari. Wancan ma yazo zan aure ka, ita kadai ce ba. Sai min kaza ya sayi, wancan ma sai min kaza ya sayi, sai min kaza ya sayi. Wai ita tana ganin dubara ne na za ta ci banza. Sai an zo daura aure kat, sai wancan ya kira ta waya ta kashi, sai ta sa layin shi blacklist. Dama guda za a aura, in wancan shi ma ya kira sai a sa shi blacklist. Kaga su ba su kira yanzu, in sun zo a ce ba ta nan ko tana kwana ko an aike ta, banda gobe daura aure, sai su ji da labari an daura da wancan. Shi ma an yaudare, an yaudare wadanga. Kina ganin abin da ke cike shi ci gaban za, sai ke biya tsoron tashin kiyama. Wallahi ku ɗebe yaudara cikin zaman ku na rayuwar duniya. Kada ki yaudari kowa, ki yi kokari abin da zaki yi ki fito da shi a fili. In ina son ka ga yamin ina son ka, in ba na son ka ba na son ka. Allah madaukakin sarki ya gane da mu. Waɗannan su ne mata goma da aka yi bayani a cikin wannan jeri, cewa waɗannan mata ba za su samu rahamar Ubangiji ba nan tashin kiyama. Abin da muka faɗi ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kuskure da muka samu Allah ya yafe mana. Darasin mu na gobe insha Allahu, waye boka, ya ake zama boka, yaya boka yake hada kai da aljanu? Akwai aljanu? Ta wace huska suke kawo labari zuwa ga bokaye? In Allah ya yarda, in dai muna numfashi muna lafiya, Ubangiji ya bamu iko. Wannan shine darasin gobe. Sadaka a zo da wuri insha Allahu ta'ala. Muna fata Allah ya mana jagora ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari wa'azi daga bakin malam Allah ya saka mai da alkhairi. Da yake tambayoyin da aka kawo yau, ko kuma karan kanku ba za ku iya daurewa a karance tambayoyin nan ba. Saboda haka waɗanda suka ji tambayoyinsu za su ji, waɗanda ba su ji ba su yi hakuri. In Allah ya kai rai gobe ba mamaki za a amsa sauran. Malam, kafin tambayoyi, kamar yadda aka kawo ma takardar nan ta makarantun nan, Madarasatu Nurul Huda da Madarasatu Nurul Qur'an, to ni kuma daga baya sun kawo ma wasu takardu waɗanda kuma sun yi musharaka da juna akan darussan da suke bukata. Nurul Huda sun kawo bayanin cewa suna bukata a gabatar da wa'azi akan abin da ya shafi zamantakewa tsakanin makwabci da makwabci. Sannan kuma su ma waccan makaranta sai suka aiko da wannan, to sai ya zama kuma takardar da aka baka naje akwai bambanci. Sannan kuma bayan ka fara gabatarwa, Madarasatu Nurul Huda sun ce da Allah su suna bukata a gabatar da wannan darasin da aka bani takardar shi akan abin da ya shafi zamantakewa tsakanin makwabci da makwabci. To tambaya gobe ake so a gabatar da shi ko jibi? In akwai bukatan haka, sai mu bar wannan, sai mu yi magana akan haƙƙoƙin makwautaka gobe idan Allah ya kai mu. Ban san su waɗanda suka rigoto, ko kuma mu yi analysis daga nan mu gani. Idan Allah ya kai mu gobe, mu tattauna akan haƙƙoƙin makwauci da makwauci a musulunci, ko ko mu tattauna akan waye boka. Waɗanda suka yadda mu tattauna akan haƙƙoƙin makwauci da makwauci, su daga hannu mu kyarga su mu gani. To mun gana ku. Waɗanda suka yadda a tattauna akan boka, su daga hannu mu ga yawansu.
to ai kusan daidai wa daidai yake now waye ga sun yawa to sakatare yace masu cewa a tattauna akan boka sun fi yawa to sai mu tsallake lahadi ranar litinin sai mu tattauna akan haƙoƙin makwauta ko to Allah ya kai mu lokaci lafiya insha Allah ai muku alƙawari lokacin yayi zamu tattauna akan wannan na'am mallam mai tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum mallam da Allah menene maganin appendix appendix abinda ake cewa appendix larabawa suna ce mishi addudatu za'idiyya ko za'ida wato hanjin uwar hanzanya babban hanjin mutun na gehin daga gehin dama take to kasan hanjin zai fitar da wani hanji wanda ba hanji bane ba komai yake yi ba amma zai fitar da shi sai ya rika nosawa yana yin kasa ya rika nosawa yana yin kasa kaman wani kari ne kamar yadda mutum yake yin za a haihi yaro da yatsa shida wani dan karami ya fita a nan gefe to haka wannan yake fita sai ya rika karuwa yana karuwa yana yin kasa in ya kai wani guri da ya kai ga wata jijiya yadda dangwaleta to sai mutum ya ji cikin shi ya kulle in ba a yi tiyata ba yana iya mutuwa na biyu yana gundarwa shi wannan abun in ya lalace zai iya gundarwa kuma in ya fashe mutum na iya halaka wannan shi ake ce ma appendix kuma ina so ku lura appendix gehen dama yake ciki ga cikin mutum gefen dama gefen hagu babu appendix ba a yin appendix gefen hagu an gane Hausar nan idan cikin ki ya kulle ta kasa gefen hagu ko dai gwaiwar ciki ko haniya ko wani ciyo daban amma nan ne appendix yake gehin dama ko ga mace ko ga namiji an fahimci Hausar nan ko magungunan da ake amfani da su akwai na gida akwai kuma wanda ana sayo su daga kasashen waje na daya sassaken abun nan borai an san borai ko sassaken borai na biyu ganyen na'ana'a shi kan sai an je Islamic chemist ganyen na'ana'a nawa muka samu na uku sassaken marke din nan da kuka sani na gida mai kananan ganyen nan nawa muka samu akwai wani haki ana ce mai kahereza kun san kahereza ko to shi ake yankowa to waɗanda ake hadewa sai a dafa su sai a yi kunun salala ana sha shi yake kashe appendix kuma shi yake kashe gwaiwar ciki in ma akwai Allah ya ganar da mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum mallam da Allah ina neman taimako na addu'a diyarta ta je wurin haihuwa kuma ta kare sannan akwai wata ita ma da ta aiko da 200 ita ma dai dubbaran addu'a ne sannan akwai wata ita ma ta ce da Allah ya taimaka mata da addu'a ba ta da lafiya to marasa lafiya Allah ya ba su lafiya waɗanda kuma suka rasu Allah ya ji kansu da gafara Allah ya yafe masu kuma Allah ya sanya zuciya ya bada hakuri na'am mai tambaya ta gaba ta ce assalamu alaikum mallam ni ce na yi aure kuma dama uwayen ango da ma'ana uwayen ango ba su so kuma an yi aure sama da shekara 10 babu zaman lafiya sai na nemi mijin ya canza min wurin zama sai ya nuna shi bai iyawa to shi ne a ƙarshe dai take cewa to ita za ta iya neman makanta kuma ya nuna mata cewa bai canza mata wurin zama kuma bai sake ta Allah ya mai albarka don Allah ke in ban da karambani yaya mutumin da shi kadai yake son ki aure ki tabbatar ɗan uwa ne da yake tare da su suna son ki ya nuna ki akan su ma suna so amma ki daure ki hankuri da abin don ba wai gidan ba ko ya canza miki gida su ba za su yadda ki dauke musu ɗansu ba za su yadda ba don za su bi shi a can za su yi ta bayan shawarwari wanda ba su da kyau kuma yana dauke ki ya canza mishi gida za su fito da kalmar cewa ke mallake shi
kenan sai abin da kisa shi dan gashi nan cewa ki ya canza miki gida kuma ya canza kenan sai abin da kisa shi yake yi kuma ke ma baki san danki da ki haifa mata tai ta rika control din shi baki yadda da wannan ashe abin da baki so ya kamata ke ki yadda da shi ga wani to ni shawara ta guda daya ce dangin nan nashi abin da kisan suna so ki kokarin sayan soyayya nan ta kowace huska yana da uwan miji a ki duka kwasa kayan ta kina wanke mata yana da uban miji a ki duka gaisa ki duka wanke mai kaya yana da babban wa a ki duka gaisa da kwana matan babban wa ki duka gaishe su da kwana ki canja rayuwarki gaba daya ki saye soyayya da wajen su in kin saye sannan zaki samu daman ki bashi umurni ya saurare ki amma shi zai canza miki wuri ya bi umurnin ki dan baki jin dadin dangin shi sai ki raba shi da dangin shi kuma wannan ba daidai bane gaskiya wannan ita kadai ce shawara in kina da dubarun da zaki saye saye ɗan uwan ki saye su Allah ya kiyaye mai tambaya ta gaba take cewa assalamu alaikum malam malam ayi mana ina jin ko ɗan wata makaranta ne ko ko dai wata ce dai take cewa malam da Allah ayi mana bayani akan falalar ilimi da kuma matsalar zama da jahilci wannan yana da muhimmanci